Yawwa, wanga ruwa da an kai wani mu gani ko za mu ɗan samu abin da mun ci. Mun dai wala wanga ruwa yau ranar mu ce almajirai bari mu gani. Assalamu alaikum. Ina wani ku? Inna ko ga ya ne? Hankuri ba a basuwa, hankuri ba a basuwa. Ana ku ba ku taimaka bayan Allah an gwarwar an kai. Hankuri mutai ba a basuwa. To ai na hakura. Bari mu je gaba. In ba a samu nan ba ana samu nan. Bari mu gani. Assalamu alaikum. Ya almajiri. Almajiri? Na'am. Kana cin tuwo? A'a, ban cin tuwo. Kanzo? A'a. Kana cin gari? A'a, ban cin gari. Shinkawa, kana cin shinkawa? Ina cin shinkawa, ina ci. Okay, to bari in tawo. To yayi. Bismillah. Why are you running? Why are you running? Don't want peace. I want problems always. Banza dan shege ko mu mun ci shinkawa yanzu ko ga tunubu da ake cike waye dan ubanka ka ci shinkawa ka zo ubanka.